Kai uban ma yake shigo min nan wajen ne. Allah da ka da. Hai! Ban wace ku shigo min nan da sallama. Tashi ku yi min da hagu. Kai kula ba ka karkata kan garbuciya ta. Allah sai ko. Motan ku aka sace mu. A'a. Ba mu da mota ma. Kaga barin gaya ma dai abin da aka Akan harkar kasuwancin ku ne. a'a ba mu da wata sana'a in ba zama akan nayi ban gaya ma. Gaskiya ne. Faɗa kuka yi da wani. A'a kaga boka ka tsaya in gaya ma gaskiya abin da ya faru ka tsaya. Ka ci aka ce da ni ko. Ba dai ko kuma. Aboka. Kai ma kana. Ai kowa ga ka aboka ne. Kai ma ka ci. To dalla kai stop din mu ka ba mu. Kowa ga ka. Kai ko ga yadda ake yi a yau. Ya ke Sai da boka ya gure shi ba. abin nan ba zai yi ba ka. Wallahi ta alƙur'an zai yi. Sai zai tani, sai zai ce da Yanzu ko duk uban wannan tsayin